ga 500 ɗin nan na yadda duk abin da kai in dai ban yi maka riƙe ta duk da ita ke nan ta rage mun. Duk abin da ne za ka iya. Zan yi. Ko me ne za ka yi. Ko me kai sai na yi. Bismillah. Bismillah. Zubar mana. Dama ba haɗewa kai ba? Zubar. Ka sa kuɗinka ni kuma na cinyo ka. Wato, da Allah ko 100 ne ka bani a ciki mana. Ni ai tun da ma ƙasa na lissafa ta.